kadan daga cikin shirin zo mu zauna na sati mai zuwa. Doctor, Miss Carriage fa kace. To ai ni ban ma san tana dauke da juna biyu ba. Ke? Dama kina da ciki baki gaya min ba? What is wrong with you? Junior, halin da nake ciki fa nake dubawa. Duk matan Aliyu sun samu matsala ne saboda ciki. Kuma gashi ni ma ina da shi. Ka duba ka gani. Duk wani abubuwa da yake faruwa a matan Aliyu dalili ne da yake ƙara bani ƙwarin gwiwar zubar da cikin nan. I mean Ummu Salama ta mutu saboda ciki a wajen haihuwa. Sannan Zainab ta yi miscarriage tana can a kwance. Gaskiya ni I can't risk my life or my health saboda ciki. Duk da ni gidana bai kai wannan ba, amma idan ya Mubarak ya fita bana jin daɗi har sai ya dawo. Dama uwar gidanki za ta yi hakuri ta dawo ku zauna sai kin fi jin daɗin gidan nan. Bakin ki ya sari dan yanka shi Jamila, tunda ke bakin ki ba zai taɓa furta alkhairi ba sai dai sharri. Ka manta walima nace maka zani ba biki ba, walima ai ba alikin. Ba mai da hannun kyauta ba. Kuma wannan ita ce kyauta ta farko da na fara baki. Dan haka ungwana. Yadda ne ke ji na san haka kike ji. Soyayya ce ta saka mu a halin kewa. Zo mu zauna.